Inna lillahi wa inna kai kaga fara halitta sanki nake yan mata sanki nake ka kyale ni baka da gurbi cikin yan mata cheese da sawu ya dauki yan mata sanki nake aba yan mata ka sani ne ba baiwar Allah tun da na ganki tun daga nesa wallahi ba kone ni a nan unguwar tun da na ganki na gama radin reni kin san ko ni waye sai ka faɗa baki san ko ni waye ba irin ku dama waɗanda ba sa fitowa daga gida a jibota wanda madara ta zauna a jikinsu kin ga fata ki ba ai tun da na ganki tun daga can wallahi ina ganin ki kawai na gama radin reni wallahi ya Allah hello? No. Na. Miliyan no. Ba zan karka mai da mai kace ba za mu karbi miliyan 20 ba. No. Sakon ya deje. Ka gaya wa Alhaji Basaye lokacin da na zo ai ban samu ba ni kuma yanzu ina wani uzuri ne. Okay, normal. Bye. To dai kin ji bukatuna da fatan zaki amince mu tunda na ganki na ji zuciyata cikin farin ciki da niƙam da fargaba zuciya ɗaya nake son ki burina in aure ki wancan ba mashin ɗinka ba ne? Mashin kai ina wannan abun me wannan wai me kafa hukun nan no ai ke ma kin san aba me wannan ya sunan shi ma kika ce Adaidaita sau ko baka san sa ba me Adaidaita sau kai ina kana nufin baka san mai Adaidaita sau ba ke kai ina wata mota ce aka kuma mai buɗe ni ban taba ganin mota ma irin wannan ni da wancan abun ai ko a talabijin ban taba gai wancan ni me zan da shi ban ma taba ganin sa ba alheri ne kawai zai hada mu da ke dama tunda na ganki na san farin cikin rai baby ba ni nan baka da wura ka kin tuna min da sanda na jawo wata aji ta ce in ba ta nan ba na mare ta to ai ne na san baby za ka bani number no baby no baby ka bani number ka no baby bani number ka no baby no baby ka bani number ka no ka bani number ka no ka bani number ka no why no number no ka